Assalamu alaikum masoyana na faɗin duniya. Ni ne naku Yahuza Loba, sabon mawaƙi mai tasowa da taimakon Allah. Ina tallata muku albam ɗina mai suna Ki Tausaya. Ki tausaya ki agaza. Ki tausaya kenan waka mai sunan albam, amma waka ta farko da za ta fara fita ita ce wakar Abincin So. Wannan waka za ta fita ranar 1 ga watan 7. Bayanta kuma sai wakar Maganin So. Bayanta kuma sai wakar Ki Bani Labari. Wacce kake so a ranka, ni ma san baka nawa daga baya idan na ji naka. Ki bani labarin wanda kike so a ranki, ni ma zan baki nawa daga baya idan na ji naki. Bayanta kuma sai waka mai sunan album wato Ki Tausaya. Bani san ka, bani san ka, bani san ka saurayi. Dina bani san ka saurayi. Bayanta kuma sai wakar Abar So. Ka da ne a raina, kai ne abin so. Bayanta kuma sai wakar Ki Mallakan. Ki mallakan zuciyar ki tauna baki. Bayanta kuma sai wakar Daga Nesa. Daga nesa na hango wani kyakkyawan dangaye, na kamu da ƙaunarsa amma na gaza yin furta. Bayanta kuma sai wakar Idan da Rai. Idan da rai soyayya ba zan daina ba, ka so ni yanda na so ka, zo mu je mi wasa. To masoya kwalleji, waƙoƙin da ke cikin albam ɗina mai suna Ki Tausaya. Waɗannan waƙoƙi za su dinga zo muku a duk ranar 1 ga wata, sakamakon yanayin canjawa zamani da ya zo ba kamar da ba. Ranar 1 ga watan 7 ɗin nan mai kamawa na shekara ta 2025, waƙa ta farko za ta fara fita mai suna Abincin So. Ku yi sacin ɗin Yahuza Loba a all platform, dukkan wani platform da kuka san cewa ana samun waƙa a cikinsa. Ku yi sacin za ku samu waƙoƙi na aka. Ina masoya masu yin Facebook, ku yi sacin ɗin Yahuza Loba idan za ku yi adding story a Facebook naku. Ina masoya masu yin WhatsApp, ku yi sacin ɗin Yahuza Loba idan za ku yi status naku domin ɗora waƙa ta. Ina masoya masu yin TikTok, ku yi sacin ɗin Yahuza Loba domin hawan waƙa ta. Ina na Instagram, ina na X, ina na Snapchat, ku yi sacin ɗin Yahuza Loba domin hawan waƙa ta. Masoya ina godiya a gare ku.